abubuwa ne ba rasa ko dai ba ya zanyi ne da suna ga duniya kai kadai take duba na akwai lalura cikin jikina wai wacce gauna ba soyayya ne nufi wata kila ba haka zaka zo nan ba tamkar ana kafi in ka kama so bai san wata kara ba zai kama zuciya ya bujijiya ma ba zai tsaya nan ba soyayya ta kece jinin jikina ina rasa ke to zan zauce jila fazina komai nake bidaran kece dare da rana ba a zuga ne dai an barki babu ruwana soyayya gurin zama ya zauna a zuciyana ba ni san ki ya dama na mu rike juna bari in shiga damuwa tun da sona da hadari ke nake ambato kawai ina zauna wuri wuri ni da ke mai yana kawal ba ke san ya ne garari na ga daga marta bar miya bai wuce ma gigi shiri kamai so akwai jarabta gare shi ko wannan lokaci dan so idan ta fara ma sai ai ta ce ma maukaci baba komai ga da kamai so akwai ne hakikaci tun da ma duniyar ta Allah zaman ta ba ma da tabbaci kai kana son wani yana son ka kaji so mai kula fuci kar da rude na zuciya ya zuga mu mafita ya ci so akwai damuwa so haka za ya yi mi na gode.